Arewa finest da burika mai waka Canada. Ku taka kasa, ku taka kasa, yan mata ku taka kasa, ku bi ni kasa, yan mata ku bi ni kasa, ku bi ni kasa, yan mata ku bi ni kasa. Sama kasa, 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 sama kasa. Wajen nan zanta leliya haske take zinariya a kyanta kamar yar indiya. Yarinya yar gata haka koyi yan mata kada ta kun yar gata ji take ji take yalalele ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku bi ni kasa yan mata ku bi ni kasa ku bi ni kasa yan mata ku bi ni kasa. Sama kasa, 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 sama kasa. Gaski nake dan kasa, baby mazo mana nan kusa, taka rawar mu je kasa, zan baki alawar soyayya in kai ki gari mi dubayya, yan mata ruki, kun ki kamanniki. Ki fara kyakkyawa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku bi ni kasa yan mata ku bi ni kasa ku bi ni kasa yan mata ku bi ni kasa. Sama kasa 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 sama yi kasa ba ni guri na kafar kwasa ko da dingisa da ban kwado ba ya risa kada ku fasa sirri ne wani sabon aiki ne da sarki biya hausa su duk da su ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku taka kasa yan mata ku taka kasa ku bi ni kasa yan mata ku bi ni kasa. Sama kasa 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 sama kasa. Yarinya zugani ke yarinya zugani yarinya bi na maje kasa taka rawan mu akan kasa hausa fi na nake dan kasa baby mu jojo sama kasa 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 sama kasa.